cewa da ku a daidai wannan lokaci a kan mita 91.7 Radio Prestige. Sani Muhammad Sani sunana da zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na musamman inda zan kawo muku wani babban bako, kasancewar dai ba bako bane ma a wannan gida, kuma na tabbata ba bako bane a wajen masu sauraron mu wasu. To amma duk da haka dai shi bakon namu baya bukatan dogon bayani, saboda na san ko furici yayi mai sauraron mu ya san ko da muke magana. Ba kowa bane illa Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu. Sidi barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Sidi, kamar yadda nayi bayani, baka bukatar a ce an yau mai sauraro bayani ko tarjama a kanka, tunda kusan shigo ka wannan daki na biyu kenan. To amma a takaice zamu so ka mika gaisuwa ga masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ne mana murnar sake haduwa da muka da ku zango na biyu bayan wancan zangon da ya gabata a wannan zaure mai albarka. Da fatan kuma na sami mutanen Niger, Mina da shauran makewaya masu sauraron mu dukkanin ku lafiya. Fatan Allah ya bamu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu, wanda a kwanakin baya ya shigo nan daki ya yi mana bayani mai gamsarwa game da Sayyidi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk inda kaga CD, na tabbata baka bukatar a maka bayani, kaga soyayya ta ma'aiki tsantsa, kaga madara ta son ma'aiki fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda aka ce za a yi bayani akan soyayya ta ma'aiki, sai dai a faɗi iya faɗi, domin ma'aiki duk inda kake tunanin ya kai ya ma wuce nan. Kuma idan ana magana ta soyayyar ma'aiki, CD yana kewaye da waɗanda suka san yaya ake son ma'aiki, saboda ya gadar da soyayyar ma'aiki ga mabiya, wato mabiyansa da dama, hadda ma waɗanda ke bibiyansa a dare da rana. To a takaice CD za mu so kaɗan yi mana bayani kaɗan game da soyayya ta ma'aiki. Babban magana sai dai in ƙara faɗin tsira da amincin Allah ya tabbata ga ɗan Abdullahi Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ka gani Allah ya ƙage shi, mutum ne ko aljan, in dai makhluki ne, abin halitta ne, to yana bayansa. Mafi girman halitta ne wajen daraja, ɗaukaka, mukami, kusanci, isa wajen Ubangiji, wanda duk abin da ake nema na isa, to manzon Allah ya ƙure wannan abin. Tunda in ka dubi irin yadda Ubangiji yake faɗi akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da cewa baki yake faɗi a ce ga inda Allah ya faɗa wa manzon Allah, amma ƙwaryar inda Allah yake son annabi kawai sai dai a yi shiru. Farko babu abin da yake fara kusanta bawa da Ubangiji shine imani. Imanin nan shine farkon abin da ake nema. Imanin nan kuwa shine sai kai imani da cewa Allah ɗaya ne. To bai ishe ka ba sai kai imani da cewa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dan aiken Allah ne, kuma annabin Allah ne, sannan bawan Allah ne, kuma masoyin Allah ne. Sannan kuma shahada ta shiga musulunci ba ta zuwa. Ko da ka yadda da ashhadu an la ilaha illallah, ba ka shiga musulunci ba sai wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ta zo. Sannan sai ibada. Ibadan nan ba a baka kasasa kai ba. Da muna da sallah, ita ce azamul ibad, mafi girman ibadu da muke da su. Ita sallan nan ba wai kai bane kawai, a'a inda annabi yayi shine za ka yi. Sai da annabi ta sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ko gani nake sallah. Haka kuma ko azumi za ka yi, ba kowane wata bane, ko da ka iya yin na nafila ko na me, amma azumi wanda za ka yi azumin, sai azumin da Allah yake gwangwaje ma'aiki da shi, shine watan azumin Ramadana. Allah ya bamu, ya wajabta mana yin azumi a watan, dan murna ga manzon Allah a watan aka sauka masa da alkur'ani mai